ina matasa ai mu ne ginshikin al'umma, daga mun lalace rushewa ta tarar al'umma. To mu daina shaye-shaye domin gujewa nadama, dan ni tuni na duba da idanuwa na hanga ban gano wata riba ba. Muhammad bin Umar ne al'umma. Shaye-shaye babbar illa ne, ina kira ga matasa ku daina tanadin kayan maye, shine silar haddasa barna. Wayo Allah na matasa ina muka dosa, rayuwar wasu mata gurɓace a cikin ta na gama kusa. Shaye-shaye na yin ta'azzara, lamarin yana da darasa, shine ya sanya wasu har ma suka ɗau halin kurkwasa. Dan yaƙar sa lallai sai mun dage mun nuna wa juna kauna. Shaye-shaye babbar illa ne matasa idan muka duba, yana sanyawa har ai hauka rayuwa ta zambari ba. Laifin kisan kai har fyaɗe shaye-shaye na kan gaba, yakan sa ka zama abin kyama lafiyar ka bai kyale ba. Ko da ibada ba ka yi ka zama mai aikata barna. Yau dalilin da ke sanya matasa shaye-shaye su zan furta, a farko zaman banza da rashin ilimi gudun makaranta, sannan wanda ba su da tarbiyya da irin su mai abota. Mu zan masu bin iyayenmu yan mazan mu har yan mata, a yi mana shaidar alkhairi ga 'ya'yanmu ko wata rana. Shaye-shaye ko yayi magana ba a ganinsa da girma, haka in ka je neman aure ba wanda zai mika ma. Rabon gado in an yi da naka amma ba a mallaka ma, ba ta yi wa mai maye ya zama shugaban al'umma. Mu bar sha mu daina sai da shi domin ƙauracewa barna. Yin shaye-shaye a koyaushe hankalinsa bai kwantawa, yana fargabar jami'ai na tsaro kama shi za su yiwa. Baya zama cikin jama'ar kirki a bola yake zaunawa, ai sai ka zama mutumin kirki sannan za ka zama na kowa. Dan Allah matasa mu dai gyara, wannan shine sakona.